Barkanku da sake shigowa sabon shafin Matan Zamani TV. Barka dai, ya kai shugaban matan zamani. Yau, insha Allah, zan ci gaba da baku labarin Maryama da baƙin littafi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda hawaye ya rika kwaranyowa daga idanuwan Maryama a lokacin da ta ga mijinta da 'ya'yanta sun doso inda take, sai ta faɗi ƙasa sumammiya. Da mijin nata da 'ya'yanta suka yi sauri suka ƙaraso inda take na ƙoƙarin shawo kanta. Bayan kamar awa biyu da faruwar wannan lamari ne ta farfaɗo, jikinta na ƙyarma, gumi kuma ya jiƙa jikinta sharkaf. Sai mijinta da 'ya'yanta suka doso ta. Ganin ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, mijin ya kwantar da murya sannan ya ce, Maryama, me yake faruwa da ke ne haka? Kar ki ji tsoro, ki kwantar da hankalinki, mijinki ne Makil, shin me ya faru? A duk lokacin da Maryama ta ɗaga kanta ta kalli 'ya'yanta, sai ta ji jiri ya kama ta, ta riƙa kyarma, kuma wani sabon gumi ya riƙa keto mata. A wannan lokacin ne mijin ya fahimci cewa akwai abin da ya faru. Bayan ta kwashi awa biyu a cikin wannan baƙin yanayi na tashin hankali, sai ta yi sa'a bacci ya sace ta. Sai mijin ya tafi ya ƙyale ta domin ta samu isasshen hutu domin ta dawo cikin hayyacinta. Can wajen ƙarfe 3 na dare, sai baƙar magen nan ta zo ta zauna a gefenta a kan filo. Magen ta riƙa kallon Maryama tare da lashe baki tana zaro harshenta. Sai Maryama ta farka daga bacci. Duk da cewa akwai duhu a ɗakin, sai da Maryama ta ga wannan baƙar magen, sai ta fara ihu tana neman taimakon mijinta Makil, domin kuwa daga muryarta ta yi tana cewa, Makil ka cece ni, Makil ka cece ni. Makil ya farka daga bacci a razane saboda ihun da ya ji tana yi, tana cewa, Makil ka nisanta ni da wannan baƙar magen. Kalli yadda magen take kallo na tana lashe baki. Makil ya duba gefenta bai ga komai ba, sai ya riƙo matarsa ya rungume ta yana cewa, Kar ki ji tsoro, wannan ba komai bane illa dannau da ya danne ki har ya sa ki mummunan mafarki. Ita kuma Maryama sai cewa take yi, ka cece ni daga wannan baƙar magen. Makil kuwa sai cewa yake yi, kar ki damu, babu wata mage a nan gurin, dannau ne da mummunan mafarki. Makil ya yi sauri ya kunna fitila, sannan ya ce, kin gani ko, babu wata mage a nan. Ta kalli mijinta a lokacin da take shashshekar kuka, sannan ta ce, ga baƙar magen nan a gefe na. Kawai sai ta ci gaba da kuka, tana fitar da gumi kamar tsitsin da aka jefa cikin ruwan sanyi. Sai mijinta ya ɗaura hannunsa a kanta, sannan ya ce, na rantse miki babu wata baƙar mage a nan. Nan dai Maryama ta riƙa zubar da hawaye. Mijin ya kalle ta ya ce,
wannan shine sakamakon abin da kike burin aikatawa? Cikin kuka ya ce mata, shin ba na daɗe ina miki gargaɗi ba? Ita kuwa abu ɗaya take maimaitawa, wato Makil, ka kashe magen nan, kar ta kashe ni. Domin magen so take ta kashe ni, don Allah Makil kar ka tafi ka bar ni, hum. Wannan shi ne abin da bakinta ya yi ta furtawa har izuwa lokacin da bacci ya yi gaba da ita a karo na biyu. Shi kuma mijinta yana zaune na kallonta har gari ya waye. Sai da rana ta fito sannan ta farka, ta ga mijinta a zaune na kallonta. Tana kallon mijinta, ta ga alamun gajiya da damuwa a tattare da shi. Sai ta ce masa, ƙarfe nawa? Ya ce yanzu ƙarfe 10 na safe. Sai ta ce, to me yasa baka tashe ni ba domin in dafa muku abinci? Sai ya ce, a'a, ba ta abinci ake ba, yanzu dai ki fara gaya mini abin da ya faru da ke. Nan fa Maryama ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta gaya masa. Bayan ta gama bashi labarin, sai ya miƙe ya doshi inda Laila take don ya ga tabon da yake kumatunta. Ai kuwa yana dubawa ya ga babu ko ƙwarzane a fuskar Lailan. Nan fa ta kalle shi ta ce, wallahi ba ƙarya ne maka ba. Sai suka tafi wancan ɗakin da take magana, da aka je jikin ƙofar sai ta ce ya wuce gaba. Da shi da ita suka shiga cikin ɗakin a lokacin da take a razane, amma babu littafi, babu alamarsa. Haka suka fito suka kulle ƙofar, amma ko kaɗan bai nuna mata cewa ƙarya ta yi masa ba. Haka suka zauna a gidan tsawon kwana 3 ba tare da sun ga wani baƙon abu a cikin wannan gida ba. A cikin kwana 3 mijinta Makil baya tafiya aiki, 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta. A rana ta 4 sai Makil ya tura yara makaranta. Bayan yara sun tafi makaranta, sai Maryama ta roƙi mijinta da ya raka ta gidansu don ta kai ziyara kuma ta ga halin da danginta suke ciki. Sai ya ce mata, kin ga wallahi a gajiye nake, don haka ki tafi ke kaɗai, sai ki dawo da yamma. Cikin farin ciki ta shirya ta tafi, shi kuma ya zauna a gida yana nazarin abin da matarsa take gaya masa. Bayan wani ɗan lokaci sai yunwa ta addabe shi, sai ya miƙe ya je ɗakin girki ya girka abinci ɗan kaɗan. Bayan ya cinye abincin sai ya kunna TV ya zauna yana kallo har dai bacci ya yi awon gaba da shi. Yana cikin baccin ne sai ya ji wani abu kamar mage ko ƙaramin kare yana lasar yatsunsa. Sai ya tuna da baƙar magen da matarsa ke masa bayani. Don haka sai ya buɗe ido a firgice. Kawai sai ya ga ashe 'yarsa Laila ce take wasa da ƙafarsa, sai ya ja dogon numfashi. Sannan ya ɗauke ta ya rungume ta kuma ya ce, kin bani tsoro, har na kusa in gaskata shiriritar da mahaifiyarki ke gaya mini.
ita kuma Laila sai cewa take baba baba, tun da dama bata iya faɗar komai ba illa baba da mama. Bayan wani ɗan ƙaramin lokaci sai ya ɗauko wayarsa ya kira matarsa. Bayan ta ɗaga wayar sai ya ce, zan ɗauki Laila mu je kasuwa siyayya, ko akwai abin da kike buƙata in taho miki da shi? Matar ta ce masa, ai Laila tana tare da ni, ko ka manta ne? Cikin firgici ya duba gefensa sai ya ga bai ga Laila ba. Nan take hankalin shi ya tashi. Kwatsam sai ya ga wani abu mai matuƙar firgitarwa a gabansa. A nan za mu dakata haka, sai kun ji mu a kashi na 3. Kada ku manta da ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin namu mai suna Matan Zamani TV.